Assalamu alaikum, fatan kowa yana nan lafiya. Alhamdulillah, yau da yanke wa Maryam Sanda hukunci. Menene ake cewa kukan kuciya jawabi ne ga mata masu irin wannan halin. Ita dai yanzu shikenan ta san fate ɗinta. Allah ya ji kanshi shi kuma da rahama. Allah ya sa ita ma ya zamanto ya ake cewa hanyarta na shiga aljanna kenan. To wani menene hanzari ba gudu ba. Mata masu wannan aikin ya kamata ku gane cewa yanzu an ɗauko hukunci na gaskiya da gaskiya. Kina kashewa za mu kinkimo ki da inda kike sai mun shiga mun nemo ki. Aje a kawo ki. Wannan lauya na tabbatar ya san me yake yi tunda yayi wannan aikin. Mazan nan mu ma muna son su. Kuna kashe su ɗauki ɗaiɗai in suka kare mu da za mu yi rayuwa kenan. Yanzu ana wannan na jan cewa ta ma amalin fashi ta kashe miji. To ina kuke so mu saka mu ne? In ba ki so ki bar gidan, masu so sai su dauka. Ko makotanki ma za ki ga kafin ki motsa ki wani kila kafin ki kai gida ma ya samu mata aure. So in ba ki so ki ba sai kin kashe ba. Mu muna so. Dan Allah a daina kashe mana mazaje. Can wurin farare sun zo suna ta jaya yan maza. Da wane za mu ji to? Su sun kwasa mu nan muna nuna ko in ce ku masu kashewa kuna nuna ba su da daraja mazan. Mu muna son su. Ku daina kashewa, ku ba mana dan girman Allah. Allah kuma ya shirye mu baki daya. Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da mugu kaddara, Allah ya raba mu da wahala. Allah kuma ya ba mu mazaje arziki na albarka.